Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Wannan shine Crypto Bubble, ɗaya daga cikin apps ko site ɗin da ake neman signal kenan idan za a yi crypto trading. So mutane da yawa sun san shi, wasu kuma shi ba. So wannan shine crypto, yadda kuke gani ga sunan tokens, kowane tokens ga adadin percentage ɗin da ya tashi da kuma yadda ya faɗi. Sannan ga nan wajen inda mutum zai zo ya yi clicking domin a kawo masa wasu tokens da dama haka da sauransu. So wannan duk yanda ake amfani da Crypto Bubble ne. Abinda ake yi shine idan ana son a samu signal mai kyau wanda zaka je ka yi hasashe, ka yi technical analysis naka a kansa, kuma ka samu entry domin ka samu riba. So abinda ake yi shine zaka nemi coin ko token ɗin da 24 hours trading volume nashi ya fi market cap nashi. Idan aka ce ka nemi coin ko token ɗin da 24 hours trading volume nashi ya fi market cap nashi, ba wai ana nufin ka je ka ɗauko coin ko token ɗin da trading volume nashi na 24 hours ya ninka market cap ba. Idan ka je ka ɗauko wanda ya ninka market cap sau ɗaya ko sau biyu, watakila an riga da an je overbought, kai baka sani ba. Kawai kana shiga daga baya ka zo ka ga price ɗin na wannan coin ɗin ya ruguje ko ya karye, kai hasara, sai ka ce kai mutanen nan anya ba yaudara ta suka yi ba. To ba yaudara ba ce. Idan kai haka, kai ne kai kuskure. Ba a ɗaukan coin ɗin da ko token ɗin da 24 hours trading volume nashi wato ya ninka market cap nashi, ba a ɗaukan irin wannan token, ba irin su ake ɗauka ba. So token ɗin da ake ɗauka ko coin ɗin da ake ɗauka a yi trading da su ne token ɗin da market cap, su ne token ɗin da na ɗauka ko recording ɗin ya abun nan ne. So su ne token ɗin da 24 hours trading volume nasu ya ɗan ɗare market cap nasu. Misali idan zaka duba, idan token ko coin yana da 24 hours trading, idan token yana da market cap 1 million, idan misali token yana da market cap 1 million, so sai ka ga trading volume nashi na 24 hours na trading volume nashi, ka duba misali kamar ya je 1.2 ko 1.3 haka nan. Sannan ka tabbata wannan token ɗin bai tashi ba. Da ka je wajen zanen analysis naka, ka tabbata bai tashi ba. Idan ka je wajen technical analysis kenan, ka je ka duba chart nashi, bai riga ya tashi ba fa, duk da hauhawa ko ping ko yawan wannan 24 hours trading volume ɗin nan da ya fi market cap ɗin nan yawa, bai sa shi ya tashi ba, yana ƙasa har yanzu, yana demand zone. A wannan lokacin ne sai ka zana masa duk wani zanen ka da kake. Idan kai price action trader ne, kai amfani da chart patterns naka da ka zaba, wanda su ne zababbun chart patterns naka. Idan kana amfani da candlestick ne kai, idan kai SMC trading strategy ne, za ka yi amfani da strategy naka ne, ka yi zanen ka yi hasashe mai kyau, sannan ka nemi entry ka shiga. A bidiyo na gaba zan nuna muku yadda misalin coin ɗin da ya kamata a ɗauka a yi trading da shi, insha Allah.